Yau cin da za mu yi na kan kujera ne, ci ne na kan kujera, cin. Ho, wannan cin dai sai kun ji shi. Kafin sannan, ku yi following ɗin channels ɗinmu, ku yi subscribe ɗin channels ɗinmu mai suna Sirrin Marke. Wannan cin da za a yi miki a kan kujera za a yi miki. Ki haɗa kujera 2-seater da 3-seater. Ki kwanta a tsakiyar kujerar, miji ya shigo tsakankanin kujerar shi ma. Za ki ɗage ƙafafunki, ɗaya ki sa ta a 3-seater, ɗaya ki sa ta a 2-seater. Ba wai ba ki sa ta ba, ki sa ta a saman kujerar. Saman kujerar inda idan mutum ya zauna bayansa yake zama a kai, a nan za ki ɗaɗɗora ƙafafunki ya zama na kin tale su. Amma kafin sannan fa sai fa kun yi wasanni, kun ba wa junanku daɗi, ya taɓa ki kin taɓa shi. Kun yi wasa mai ratsa zuciya, wasa mai jin daɗi, akan sannan za ki zo ki kwanta a tsakiyar kujerar nan. Shi ma zai zo tsakiyar kujerar ya kwanta, ki tala ƙafafunki kamar yadda na faɗa. Amma fa shi ba kwanciya zai ba, zama zai yi. Idan kika tala ƙafafunki, kin ga ai farjinki zai zama a tsakiya kenan. Shi kuma ya zo azzakarinsa dama ya miƙe ya yi tsawo, zai zo ya zauna ne ya tattala ƙafafunsa ya sa ki a tsakiya. To a nan ne zai zo ya tura miki azzakarinsa. Za ki ga ya tura miki yana zaunen nan, azzakarin nasa ya yi ƙasan farjinki, majiyar daɗi kenan, inda ake taɓowa mace daɗi, inda mace take jin duk duniya ba abin da take buƙata in ba mijinta ba. In dai aka taɓo miki wannan albasa, to mace tana ji duk duniya ba ta buƙatar komai sai mijinta. A nan ne za ki ga kina faɗa masa abubuwan irin daɗin da kike ji. Kar ki shiru da bakinki, domin matsalar da mazaje suke samu a wajen matayensu, za ki ji mace ta ce ita ai mijinta wannan yake, ai ita ba ta sambatu in mijinta yana cinta. Yar uwa, idan ta kama da ihu ki yi. Wannan sambatun da kike shi yake nuna cewa ashe ni namiji ne, ni ma jarumi ne. Kuma wannan sambatun yana ƙara tayan masa shi ma da sha'awarsa. Yana jin cewar ashe haka kike da daɗi ke ma. Sannan wani ruwa ne za ki ji yana ɓulɓulowa, ke ma sha'awarki tana ƙara tashi. A duk sanda kike sambatu, namiji ba zai yi shiru ba, shi ma za ki ji ya fara biye miki yana wannan sambatun. To ki daure ki ringa sambatu. In yana cin ki haka za ki ringa sambatu. In akwai wasu kadarori naki ma ki ringa faɗa masa kin bashi wannan kadarar, saboda tsabar daɗin da kike ji. To daga nan idan ya fara ƙafafunki, za ki sauke shi sai ya hawo kan ruwan cikinki. Ki samu nonuwanki ki haɗe su guri guda, ya saka azzakarinsa a tsaka-tsakin nonuwanki, ya ringa kaiwa yana kawowa. Za ki ji kamar yana irin cin gindinki ne, haka zai ji kamar yana cin gindinki ne. Idan ta kai ta kawo wannan matsewar da kika yi masa a nonuwanki, za ki ji ya furzo ruwan daɗi, za ki ji ya furzo maniyyinsa. Idan biki yi hankali ba sai dai ki ji maniyyin nan nasa ya ɓata miki fuska. In bakinki a buɗe yake ma zai iya shiga cikin bakinki. Yar uwa, kafin in ci gaba da bayani, ku danna mana like, sannan ku bibiyi wannan channels ɗin namu mai suna Sirrin Marke. Wannan Sirrin Marke channels ne na matan aure zalla. Akwai ƙaruwa a cikinsa. Ku gayyato mana 'yan uwanmu ma'aurata domin su ƙaru. Akwai yanayin kwanciyar aure kala-kala da wata mace ma idan bata taɓa ji ba ko bata gaya wa mijinta ba, a wannan channels ɗin za ta koya, kuma za ta gwada wa mijinta, kuma za ta ji daɗin bibiyar wannan channels na Sirrin Marke. Yar uwa, in kika matse kika tabbatar da ya kawo a wannan nonuwan naki, to sai kuma ki ƙara buɗe masa, ki ce ya shiga cikin gindinki. Ki yanzu so kike taki buƙatar ta biya, ya caccaka miki, ki riƙa ƙugunsa, ki ringa turawa cikin farjinki, ki riƙe ki ringa turawa, kina turawa, haka za ki ta yi.
'yar uwa ma'aurata, ku daure ku gwada wannan. Kafa ku manta, ku yi subscribe ɗin channel ɗinmu mai suna Sirrin Marke, domin wannan channel zai amfane ku 'yan uwa ma'aurata.